Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, ina son ai fartajen bidiyon nan, ai like din bidiyon. Hakan yana sa duk bidiyo muka azo kai saurin ganin shi. Wannan kuma bidiyo jinjina ce ga gwamnatin Niger. Kare da karo kuma da gwamnan jihar Dosso da kwamandankin tsaro na gundumar Dogon Dutse. Godiya ce zuwa gare ku. Kun sani a shekaran jiya kwana biyu da suka wuce an kawo wani hari a cikin jihar Dosso, cikin gundumar Dogon Dutse, wani gari da ake cewa bakin tabki. Yan ta'adda sun kawo hari, yan wannan wajen sun yi kiraye kuma Allah ubangiji ya sa kuka yi saurin karɓa kira. Aka ba da ɗauki na sojoji na ƙasa kuma da na sama, ko aiko jirgin sama ya zo, lalle jirgi ya zo ya kama wajen nan ɗauki, kuma Allah ubangiji ya sa an biɗe cin nasara, ko in ce an ci nasara, saboda jirgi ya samu daga cikinsu guda 4 wanda ke saman moto 2, jirgi ya gama da su. To sauran sai suka wace, suka shiga ƙananan garuruwa, ko kuma in ce suka shiga ruggage suka ɓoye dan ba su yi ta ba a ran nan. Wannan wurin nan da nake so in yi wani jan hankali, ko in ba da wani labaru ga shugabannu waɗanda ke kawo ɗauki. Idan Allah ubangiji ya sa ana zanya haka, kowace jiha, kowane ƙauye aka ce an kawo hari, a ce jirgi yana rigan zuwa, jirgi shi zo kuma na ƙasa su ma zo su tare, to wannan insha Allah za a samu maslaha, za a kuma samu ci gaba a zancen tsaron nan 100%. Saboda wani waje sai a yi kira a ce jirgi bai zo ba, a yi kira a ce sojojin ƙasa ne suka zo, wani bi su ma dole ne kuma su yi haka nan, tun da nesa suke fara halbi saboda su samu samata, saboda ba san ko an musu kwanton ɓauna ba. Wannan kuma ya kamata a ce jirgi shi ke rigan zuwa, ko kuma su tare jirgi ya zaka. Idan jirgi na zuwa, insha Allah duk wani waje an dai jirgi na zuwa, to za ku ji tsoron zuwa kan hari wannan wajen. Sannan magana ta biyu, idan Allah ya sa jirgi ya kawo hari, jirgi yana sama, kowa ya san jirgi yana sama, yana kewayo ne wajen da aka kawo hari, to su na ƙasan nan su tabbatar da cewa sun yi leƙo a cikin ruggage suna bincike, in ma suna so su yi tare da waɗanda suka san wannan wajen, a yi bincike cikin ruggage. Akwai baƙi waɗanda da sun ka kawo harin nan, da suka ga jirgin nan, yadda motoci za su yi su sheƙa da ƙafafunsu su ɓuya cikin garuruwan da ke kusan wurin. Kenan idan aka ce an yi bincike, za a gwada muku wanda ɗan wurin da wanda ba nan ba. Amma idan ruggage kuka shiga, yana da shawa ku shiga tare da 'yan wajen, ku sojoji na ƙasa, su gwada muku waɗanda a ainihin wannan ruggan. Tunda duk waɗanda a kusan sun san waɗanda ke ainihin wannan ruggan ne, sun san waɗanda ba na wannan ruggan ba. Idan wani ƙauye ne kamar haka nan, in kuka shigo kuma za ku bincike na kwakwaf, ku tabbatar da waɗanga ɗan gari ne, waɗanga ba wanda ba 'yan garin ba ne. Saboda haka suke yi, sai su je su kawo motuka su sa cikin garuruwa na kusan, ko kuma ruggage su ɓoye, sai sun yi bayan kwana guda kwana biyu sannan su ɗauki abin su da rana su hita wasu. Kenan idan Allah ya sa aka hari jirgi ya saura sama, to ku na ƙasa ku tabbatar da kun yi bincike, ku bi kowa wallahi kun kai bincike, wallahi da yawan su za ku kama su. Duk inda suka kai harin nan, a na wajen bakin tabkin da suka kai harin nan, sun yi kusan kwana biyu ba su hitar cikin karkarar nan ba. Kusan kwana biyu suna cikin ƙananan garuruwan da ke, ko in ce ruggagen da ke kusan suna na cikin ruggage. Kenan ya kamata ku yi bincike na kwakwaf. Idan jirgi na sama, ku kuma ku tabbatar da kun shiga, tunda ba saura wanda ya samu tsire na shiga ruga da bindiga, saura yadda bindigogi kai ku so yadda motuka shiga da kafafuwansu. Kenan ku ƙara yin bincike na kwakwaf, ku tabbatar da cewa kun tace, dan a shekaran jiya da Allah ya sa an yi hakan, da yanzu an samu babban nasara. Har yanzu dai muna iza godiyar mu gare ku, kuma Allah ubangiji ya sa